Ku yi subscribing na Duniyar Kimiyya domin samun darussa akan kimiyya da fasaha cikin harshen Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake haɗuwa cikin wani sabon darasi. A cikin darasinmu ne za mu nuna muku yadda ake yin slide ta hanyar amfani da PowerPoint domin yin presentation. Na farko, bayan an yi installing ɗin Microsoft Office akan kwamfuta, sai a zo kan desktop kamar haka, sai a yi right click, new, sai a zo kan PowerPoint, Microsoft PowerPoint, sai a ba wa file ɗin suna. Mu namu za mu ba shi Duniyar Kimiyya. Bayan an yi creating ɗin file ɗin Microsoft PowerPoint kamar haka, sai a yi double click a kan shi, wato a taɓa kansa sau biyu. Yawwa, ya buɗe. Sai a taɓa tsakiya sau ɗaya, gashi ya buɗe mana file. To yanzu za mu ɗan yi design ɗin filin da za mu ɗaɗɗora rubutun mu a kai. Za mu zo wajen design, sai mu zaɓi kalar abin da muke so mu ɗora a kai. Za mu canja kala ta background ɗin. Za mu canja masa style, canja kaloli da muke so. Za mu matsar da shi yadda muke so. Idan mutum baya da buƙatar irin wannan design ɗin, zai ɗauki guda ɗaya kawai daga ciki, kawai sai ya ci gaba da rubutun shi kamar yadda za mu nuna muku zuwa jimawa. To yanzu ga title ɗinmu. Title ɗinmu za mu ce Duniyar Kimiyya misali. Muna so mu dawo da rubutunmu kuma tsakiya, za mu zo mu home, sai mu taɓa nan. Nan gurin wajen alignment ne. Rubutu za a dawo da shi ɓangaren hagu ko ɓangaren dama ko tsakiya ko kuma ya daidaita ta kowane ɓangare. Wannan gurin wajen bulletin ne. Misali mutum zai yi list ɗin rubutu, zai yi amfani da shi. Wannan mai lambobi ne, shi ma mutum zai yi list ɗin rubutu ne. Wannan ɗan filin wanda rubutun ne yake ciki, shi ne text box. A nan ne mutum zai yi rubutun shi da yake so ya yi. Domin mutum ya ɗauko sabon text box, zai zo nan gurin ne ya taɓa, sai ya ɗauko, sai ya dragging ya ja. Za ku gani a gaba kaɗan yadda za mu nuna. To muna so rubutun ya zama manya, za mu yi Ctrl A, mu yi highlight ɗinsa gabaki ɗaya. Za mu taɓa nan, sai mu ce opacness. Gabaki ɗaya rubutun mu mai da shi manya. To muna so kuma mu canja nau'in rubutu, ya za mu zo mu nan, sai mu zaɓi sunan wani rubutu, misali Arial ko Tahoma ko wani kala. Mu namu za mu yi da shi Tahoma. Za mu ce OK. Rubutun ya yi girma sosai, za mu rage shi. Za mu zo mu nan mu taɓa, sai mu je mu zaɓi adadin da muke so mu yi amfani da shi, sai mu taɓa. Shikenan, rubutunmu da title ya yi. To muna so kuma mu ɗan ƙara ƙayatar da rubutun namu. Ya za mu yi? Sai a yi highlight, sai a yi right click, sai a zo a ce format text effect. To gashi mun dan cire masa inuwa a jikin shi,
nan kuma angle ne na inuwar, ina muke so ta kalla, gaban ne ko yamma, digiri nawa mutum duk zai iya setawa a nan. Ga glow, misali muna so ta ɗanyi haske, za mu zaɓa musa, to yanzu dai buƙatar mu iya wannan ɗin ne. To yanzu muna so mu shigo da hoto, domin shigo da hoto ya zo insert, ya ce picture, sai a je inda aka ajiye hoto a cikin kwamfuta sai a ɗauko shi. Mu mun ajiye namu a nan, bari mu ɗauko shi. Gashi hoton ya shigo, sai dai ya yi girma sosai. Ya za a rage girman shi? Sai a taɓa angle guda ɗaya, shift alt, shift alt. Bayan an kawo hoto haka inda ake so a ajiye shi, shikenan sai a zo kuma a ci gaba da rubutu a inda ake so a yi rubutu. Bari mu ƙara amfani da text box mu yi rubutu. Za mu ce darasi, rubutun baya fitowa saboda muna rubutu ne da farin alli kuma akan farin bango. Bari mu canja kalar rubutu ya zama baki. Yanzu gashi rubutun da muka yi ya fito. Darasi akan ƙirƙirar PowerPoint presentation. Domin girmama rubutun, za mu zo nan mu zaɓi girman rubutu. Bari mu bar shi a 24, sai mu ƙara faɗi domin ya zauna duka a layi ɗaya. Ɗan jahi gefe domin ya yi align duka a tsakiya. Za mu canja kalar rubutu. Domin canja kalar rubutu za a zo nan a zaɓi kalar da aka yi ba an yi highlight ɗin rubutun. Don mai da shi mai kauri. Yanzu ga shi mun ce duniyar kimiyya, darasi akan ƙirƙirar PowerPoint presentation. To, kamar yadda kuke gani bayan an yi wannan rubutu, don ya yi shi kenan. Domin ƙara yin wani rubutu, za a zo a ƙara jan text box. Misali, ya mu canja kalar rubutunmu. Cikin harshen Hausa. Ctrl A, canja girman shi. Taɓa santa, mu dawo da shi tsakiya. Ga shi mu rubuta cikin harshen Hausa. Shikenan. Yanzu bari mu ɗan ƙara wani rubutu. Za mu ce canja kala. An samu wani kalo mai ɗan duhu-duhu. Bari mu zaɓo iya nan wajen subscribe, mu mai da shi gabaki ɗaya, mu ƙara mashi girma.
ƙara ɗauko wani box ɗin, mu canja color. In za ku lura duk muna maimaita wasu abubuwan domin a ƙara fahimtar yaya ne mutum zai yi rubutu a cikin PowerPoint nashi. Subscribe ɗin Duniyar Kimiyya ta wuce. In an ɗan yi rubutu sai a taɓa saving. Domin ƙirƙirar ƙarin sliding ya zo nan a yi right click ya ce new slide, sai a bashi suna. Misali title za mu iya cewa na farko, nan gurin sai mu rubuta wani abu, misali koyan yadda ake buɗe sabon project a PowerPoint. Idan ya yi shi kenan, in bai yi ba sai a gyara shi yadda zai yi. Bari mu ɗan janyo shi ƙasa. Za mu ga mu ƙarin buɗe wani sliding ɗin, right click new slide, nan gurin mu ce na biyu misali. Koyon yadda ake amfani da tools na PowerPoint. Idan ya yi shi kenan, in bai yi ba sai a ɗan yi adjusting ɗin shi yadda ake so ya yi. In za a lura ga shi dai mun yi sliding guda biyu bayan na farko. To ya za a saka transition, wato nau'in sauyawa daga na farko wannan kenan zuwa wannan zuwa wannan. Yanda za a yi shi ne, za a zo nan gurin wajen transition sai a taba gashi transition na farko, na biyu, na uku, sai a zaɓi wanda ya yi. Misali idan mun ɗauki wannan na farko, sai mu zo mu ce ga animation kuma. Shi kuma animation ana sakawa rubutu ne, kowane rubutu ya za a iya shigo ciki. Misali wannan mu ce ga ta yadda zai shigo, fading zai yi ko floating zai yi, wiping zai yi ko a shape zai fito, duk yadda muka zaɓa haka zai yi. Misali mun saka wannan zai shigo a haka, mu ce wannan zai shigo a rubutu, wannan zai shigo da wannan nau'in. Wannan na farko, a lura wayannan functionalities din PowerPoint a Microsoft Word, a Microsoft Office 7 da yawanci babu wayannan functionality, musamman na animations din nan. Shi kuma wannan za mu ce shape na farko, mu ce afiya, wannan play-in. In an lura duka mun sassaka musu animation. Yanzu za mu zo nan mu gwada slideshow mu gani yaya zai yi. Sai a zo a play daga farko ko kuma current slide ko kuma daga current slide. Current slide zai fara play ne daga kan wannan wanda muke kai, in kuma daga farko ne zai fara da kan menene na farko da shi. Ta yadda animation zai dinga fitowa shi ne za a dinga taɓa
kilikin tsakiya sai fito, kilikin sai fito, kilikin sai fito. Kilik sai kowanne yana fitowa da style da muka bashi a wajen animation, sannan kowanne saji suna amfani da abin da muka ba su nan na wajen transition mun basu a matsayin effect. Wife misali mun bashi a matsayin wife. Wajen animation bari har hoton ma mu bashi animation. An lura? To za mu zo mu ce slideshow domin kallon slide ɗin da muka yi design. Za mu zo mu ce from begin. Yanzu kun ga plan da page ɗin mu. An taɓa enter ga shi wani ya fito. An taɓa enter ga shi wani ya fito. An taɓa ga wani ya fito ga shi. Kowanne daga ciki haka ne ake yi shi. Mun gode da kasancewar ku tare da Duniyar Kimiyya. Ku ci gaba da kasancewa Duniyar Kimiyya. Duniyar Kimiyya ko da yaushe tana yin ayyukanta ne saboda ku. Yin subscribing ɗinku a wannan channel ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Mun gode. Idan mutum yana tambaya zai iya barinta a wajen comment a ƙasan wannan bidiyo ɗin da muka yi na wannan darasi akan PowerPoint presentation. Mun gode. Duniyar Kimiyya ta ku ce. Yi subscribing na Duniyar Kimiyya domin samun darussa akan kimiyya da fasaha cikin harshen Hausa. Mun gode.